lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi ya je coci? Musulmi ya je coci? Musulmi mai aqida? Ai kai kuna jin zai yi? Musulmi manzo Allah ta zuwa coci? Wani sahabi ta zuwa ranar Christmas ya zauna ana ce Isa dan Allah ne? wa qalu ittakhadha Allahu walada laqad ji'tum shay'an idda, suka ce Allah yana da da. Allah ce kun zo da babban abun kyama. laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da mummunan abun kyama. takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا ولقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيهم يوم القيامة فردا. Allah ce sama saboda taya Allah fushi ta yi kusa ta tsage ta rikito akan mutane, duwatsu saboda fushi sun yi kusa su rikito a kan mutane in aka ce Allah yana da ɗa. Ku duba ba, ƙasa ba ta da takalifi, duwatsu ba su takalifi, amma suna fushi in an ce Allah yana da ɗa. Amma musulmi ya je zauna a coci ana ce Allah yana da ɗa. Musulmi wadda aka ɗaura mata takalifi, yi kaza, bar kaza, yi sallah, yi azumi, yi kaza, ka zauna wurin da ake ce Allah yana da ɗa. Sama tana fushi za ta rikito, duwatsu za su rugurguje saboda an ce Allah yana da ɗa. Ba su takalifanci ba, an ba su takalifancin suka ki karɓa saboda wasu ya ɗauka ba, ɗan adam ya ɗauka. Kai da ka ɗauka, kai ne ka je ka zauna a coci saboda interfaith, ‘yan gauraye addini sun nuna Khalid, sun cusa wannan aƙida da ire-irensu. Ka zauna a coci ana ce Allah yana da ɗa. Inna lillahi, subhanallah. A ni har yanzu ban yadda musulmi zai je coci ba.